gidi a su saka a gaba sace ai kana zagin shehin nan su ai kai komai sai ka ce babu kyau komai sai ka ce babu kyau sanakan bakon nan ka ce babu kyau suna taron sunan nan da ake yi ka ce babu kyau ka tsama kai komai dai babu kyau an yi addu'a a makabarta ka ce babu kyau wai kai wannan wanne irin mutum ne wai wannan me yake so mu yi to sai an samu hakuri shine ayat can suke cewa wal asri sai ta ce innal insana fi sai ya ce illal ladzina amanu al ilmu din kenan dai yake nan wa amilus salihati shine aiki da ilimin wa tawasau bil haqqi wasu ci da gaskiya shine ka dinga gaya wa mutane gaskiya kaya karantar da su kenan wa tawasau bis sabri yin hakuri as-sabru alal azafihi ka yi hakuri a lokacin da kake karantar wan domin zaka sha wahalhalu iri daban-daban ina ba ta ambaci wannan kai in baka yi wasa ba ma wallahi ustaz in baka da aure a garin sai hana ka mata kana zuwa ce kai ai shine wannan wanda yace komai haram ne ina ba ta ambaci wannan ba abun da baya faduwa ka je neman aiki abu a hana ka je neman hayan gona za ka shuka a ce kakku bashi ba wahabi ne ba sa san annabi makiyin annabi ne yace maulidi babu kyau ana tare da ni yan uwa to kun ga nan gurin zamanka cikin masu ilimi zamanki na mai neman ilimi ya cire ki daga cikin tsinuwar Allah a duniya mal'una a duniya mal'una wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma walahu aw aliman aw muta'alliman ko malami ko mai neman ilimi su ba sa cikin wanda Allah ya tsinewa a duniyar nan Allah ka fitar da mu Allah ka sa mu cikin wanda ba a tsinewa ba وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من جاء مسجدي هذا annabi yace duk wanda yazo masallaci na wannan annabi lokacin saboda yana masallacin sa ne duk wanda yazo makaranta yana neman ilimi lam yati illa li khair ba abin da ya kawo shi makaranta face alkhairi ya ta'allama hu yake neman ya karanci wannan alherin aw yu'allimuhu ko kuma ya karantar da shi fa huwa bi manzilati almujahid fi sabilillah yana mai matsayin jihadi a cikin tafarkin Allah duk mutumin da ya baro gidansa zai taho makaranta sai moto ta kade shi ya mutu to ya mutu ne a tafarkin gidan aljanna ya mutu ne a mazaunin mai jihadi a cikin tafarkin Allah ko kun gane maganar kuwa kin baro gidanki zaki zo ki karantar da dalibanki ko kuma a'a ba ke ce malamin ba ke dalibi ce da zaki koya akan hanya sai kika faɗi kika mutu to kin yi daidai da mutumin da ya mutu a fagen jihadi fi sabilillah kun gane ɗan uwa menene matsayin masu jihadi a cikin tabarkin Allah wanda ya mutu a cikin jihadi tabarkin Allah ba Allah yana gaya mana wala taqulu liman yuqtal fi sabilillah amwata ma bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun yace wa man ja'a li ghairi dhalika wanda yazo ba dan haka ba fa huwa bi manzilatir rajuli yanzuru ila mata'i ghairihi kamar mutumin da kawai yazo ne ya tsira wa dukiyar wani sa ido duk mutumin da ke zuwa makaranta ba dan ya koyi ilimi ba to kamar mutumin da jiya lahadi ko ba an cika suwa garin nan ba kamar mutumin da su tafi kasuwa ne babu kuɗi a hannu kawai taje ta zagaya ta ga kaya ta ga kayayyaki ta ga kayayyaki kamar yadda jiya ni ma aka kai ni da gani haka kawai na je na ga dukiyar mutane na ga raƙuma sai ko zaku menene ga su nan a tsaye malam da wuya da wuya nan malam masha Allah na ga jakuna da na dade ban gani ba na ga abubuwa da iri daban-daban iya ka kawai kenan ka je ka ga dukiyar wani bai yi daidai da mutumin da ya ibi hajar shi ya kai dan ya siyar ya ci riba ba to duk wacce ta je makaranta tana zuwa ne dan ta yi ilimi to da babban riba ta shi ta fita ne tana wannan ainihin wato makarantar ne a mazaunin ta na wacce ta je jihadi cikin tafarkin Allah amma wanda ta je kuwa dan ta ga kawarta ko kuma saboda akwai wata awara da ake kawowa mai dadi a makarantar ko kuma akwai wani ainihin wani kunin aya ko kunin zaki da ake kawowa tana son ko kuma akwai wani zubin adashi da take so za ta je ta yi kasa wani lokacin matan aure zaka ga an kafa da shi a makaranta to in ba ranan kwasa bane ba za ta je ba amma ranan kwasa zaka ganta ta zo ta gaba gaba
saboda me saboda yau kwasanta ne kai ma malamin kai ta mamaki wannan wancan fa ni fa na kai sati ni ban ganta ba kantan nan ba yau kuma kaga ikon Allah ka ta tazo eh ba komai bane da zaka bincika ala kwasa ya kawo ta an gane wannan ko bai daidai da mutuniyar da ilimi ke kawo ta makaranta ba yan uwa akwai hadisi daidai kamata in tsaya akan shi sai in shiga gaba ta gaba shine hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa galibin ku kun karanta shi man salaka tariqan yaltabisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna me wannan hadisi yake nufi yana nufin duk wani mutum da ya bi wata hanya yana neman ilimi a cikin wannan hanya to Allah ya sauke masa hanyar shiga aljanna ina ba tabbaci wannan har a hadisin yake cewa wa innal mala'ikata lallai mala'iku la tad'u ajnihatiha tana shimfida ainihin fukafukanta ridan li talibil ilmi dan yadda da abinda talibin ilmi yake kai nan gurin fassara bi wasu suka ce a'a in mala'iku suka shimfida fukafukansu tun daga gida zaki hawo kan fukafukan mala'ikun ne ki taho har sai kin zo makaranta kina kan fuffuken mala'ika wasu suka ce a'a ai nan gurin ana nufin suna risinawa ne su kwantar da fukafukansu saboda girmamawa da tawadu'u ga ke daliban ilimi ko kun gane maganar kuwa girmamawa kawai da suke miki a mazaunin ki na mai neman abin da Allah ya wajabta akan ki to sai su dinga risinawa suna bude ainihin fukafukansu wa innal alima lallai ma'abocin ilimi la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi duk wani wanda ke sammai mala'iku suna nema malami gafara suna cewa malam Abdul Hakim Allah ya gafarta maka malam Abdul Hakim Allah ya saka gama da duniya lahiya malam Abdurrahman Allah ya gafarta maka malama Aisha malama Fatima malama Zainab malama Murjanatu malama waye juwegi da sauransu duk Allah ya gafarta miki Allah ya saki gama da duniya lafiya Allah ya raba ki da iyaye lafiya zaman gidan miji da kike Allah ya sanya albarka haka za su ta zumbuda miki albarka ba dun komai ba saboda kina karantar da mutane addinin Allah kaga wannan kada yayi ya isa yasa gaskiya kar ayi babu alal aqall in ke baki zama malama ba ki iya wanki ki ga a gidanki an haifi malami ko in ce kin haifi malami ki nemi wani ustazin yaro ko wata ustaziyar yarinya ki tisa ta a gaba kullun baki da wani buri da ya wuce Allah ya cika miki burin ki ta zama malama Allah ya cika miki burin ki danki ya zama ustazu wanda duniya za ta yi alfahari da shi duniyar musulunci za ta amfana da shi wallahi ko kin kwanta dama ko kin mutu Allah subhanahu wata'ala zai dinga ainihin wato kai lada zuwa ga kabarinki saboda burin da kika ke kika dora yaron akan wannan domin man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ili duk mutumin da ya nuni zuwa ga wani aikin alkhairi yana da ladan kwatankwacin wanda ya aikata shi har zuwa ranar alkiyama yan uwa kowa ya yi shirin kowa ta yi shirin za ta haifa malami a gidanta kowa ta yi shirin za ta fitar da wata ustaziya ko ustazu ko da kwara ɗaya ne kiwo Allah zakashi ya zama kawai kin tisa shi a gaba ba dare ba rana ke babu laifi ki ɗauki yaron ki irin ta ummuwa Ummu Sulaim mamar mahaifiyar Anas bin Malik Allah subhanahu wata'ala ya kara masa yadda wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa ruwaito hadisin annabi Anas dan Malik lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya dawo garin Madina baban shi yana cikin mutane da suka fi kowa kiyayya da annabi Muhammad saboda kafin zuwan annabi Muhammad garin Madina an turo musu dan Umair yana da'awa a cikin garin Madina yana sharewa annabi hanya ana yin da'awa ta islama mutane suna ta musulunta sai da ya zanto a garin Madina zai wahala ka samu gidan da babu musulmi ko da kwara ɗaya ne to a cikin gidan su Ummu Sulaim ita tana cikin wacce ta karɓi musulunci amma kuma mijinta bai karɓi musulunci ba
kuma gashi suna da kwada suna da yaro mai suna Anas bin Malik sai ya zanto uwan Naja uban Naja uwar tana son yayi musulunci uban yana son yayi kafirci uwar tana son uban yayi musulunci uban yana son yayi kafirci sai Allah ya sa ka san galibi mu mun fi son ku akan iyayen mu ko kuwa galibi yara sun fi son iyayen su mata ko kai kai ba ustaz sai dai kai hakuri kana ji kana gani zaka kwace ma shi yasa ake son ka auri ustaziya mai irin ra'ayinka duk wani kyau da tai kala tai killing ko ba ka ke cewa ba eh duk killing dinta idan ba irin fahimta ku dai ba za a samu matsala saboda karshe yaran ka sai ya zama ra'ayinka daban ra'ayinsu daban kai kana sunna su suna bid'a eh to amma in aka samu dacewa to ita ma nan gurin yanzu sai ta kwace yaran annabi na yoyi jira yana dawowa garin Madina sai ta shi saboda haushi ya takeci shi wallahi ba zai iya zama a garin Madina ba sai ya gudu ya bi garin ya je kasar Sham can ya je ya mutu kafin amma ita saboda mata ce mai mutukar mugun bala'in wayo ko sabu da tai sai ta dauki Anas dan Malik shekara sa 10 lokacin sai ta je gurin manzo sallallahu alaihi wasallam sai ta ce ya rasulullahi ga wannan yaron na baka kyautar shi ko tabari kyautar yaro tace ta ba annabi kyautar wannan yaron ya dinga maka hidima ya dinga ka dinga aikin shi ya kiwo maka ruwa ya kai maka ruwa bayi ya gyara maka takalmi ya siyo maka abubuwa in kana so hidima dai kawai ga wani boyi nan na baka ya rasulullahi ku kalle da uwa ke san da yanzu mata waye za ta iya ba mallam Abdurrahman ko mallam Abdulhakim yaran ta kyauta ce na kama shi makaranta nan ne gashi nan kyauta sai da kai da shi in ka da kai mai baka wasa ba sai ka ganta a gidanku shi ba wannan kyauta aka bashi tana da wani hadafi ne shi yasa aka ce Anas dan Malik gabaki daya ya taso ne da dabi'a irin ta gidan annabtaka ai target ɗinta shine yaran ta ya zama ya samu albarka annabtaka kuma ba ku san wani abu ba ku san wani abu manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya dafa kanshi haka ya roka mai abubuwa guda uku yace Anas yace Allah ya ja tsahon rayuwarka Allah ya baka ƴaƴa masu yawa an bai wannan ko eh Allah ya albarka a rayuwarka ya baka ƴaƴa masu yawa sannan ya ja tsahon rayuwarka abubuwa guda uku dukiya shine albarkar rayuwa Allah ya Allah kai ya baka dukiya ya baka ƴaƴa ya ta tsahon rayuwarka ka san wani zaka ga shi mai kudi ne amma sai kaga ya mutu ya bar kudi da yawa shekarun da yake da kudin ba su da yawa in aka baka ƴaƴa 30 amma kuma da kyar kake samu abin da za a sai musu masara kaga shi ma nan aya ko wani dan nau'in tashin hankali in kuma ga dukiya amma ƴa kwara ɗaya baka da shi eh kai ka bi kowa a tamaske kuɗi amma kuma baka da yaro dan ma akwai tashin hankali kai ka bi kowa yawan yara a tamaske amma kuma kai ka bi kowa talauci nan ma akwai tashin hankali eh ko kuma ga shekarun ba yawa ka mutu ka bar yara duk gasu na kanana to amma Anas dan Malik kun san tsakanin ƴaƴa da jikoki sai da ya gunna ƴaƴa kusan 250 kun san in ana magana masu kudin garin Madina ana lissafawa da Anas dan Malik shi ne kan gaba shekaru ko Anas dan Malik shekara ɗaya bayan ɗaya sai da ya shekara 99 a duniya mutum ne ya daɗe mala wa ya janyo mai wannan daraja ku ce uwar shi mahaifiyar shi wacce ta san me take dungurun gunta daukai take ta ba manzon Allah shi sadaka ce wannan kyauta ce kawai fi sabilillahi ya manzan Allah dan haka ɗan uwa kun ga yanda lamari na ainihin wato magabatan yake tafiya shi ne a wannan hadisi da muka fara karantawa nan man salaka tariqan yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wasu abu da ke sama da ke ƙasa suna neman wa malami gafara yace wal hitanu
hatta ma kifi fi jawfil ma'i dake kasar ruwa shi ma yana nemawa yana nemawa malami gafara yace wa inna fadl lil alimi ala al abidi ka fadl lil qamari laylatal badr ala sa'iril kawakib falalan malami akan falalar me bauta amma ba bi ilimi zaka ga wato akwai azumin alamus da litinin amma ba ta zuwa makaranta hijabi buguzun buguzun tayi yamma tayi gabas ta dawo amma kuma ba ta zuwa makaranta masha Allah alhamdulillah muna son mu ga hijabi ko kuwa domin Allah ne yace wa kullil mu'minati ko ko kuma ya ayyuha nabiyyu kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihinna sa hijabi abu ne mai kyau azumin alamus da litinin abu ne mai kyau sadaka da kyauta da ainihin ibada abu ne mai kyau qiyamul layli da sauransu duk abu ne mai kyau amma ki sani wanda yake dalibin ilimi malami mai neman ilimi wanda duk baya yin wannan abubuwan da kike yi Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kaman falallar wata ne a daren 14 kusan wata da yake a daren 14 ai ko ina ga ai zaki iya fita ki tafi unguwa ba tare da toci ba gari yayi irin daudin nan kore kore zaki ta fadi ko allura ki ta fadi a kasa sai kin ganta yace to kaman falallar wannan watan ne akan falallar taurari ayin kaga ka daga kai sama kaga taurari to wata bata fito bane amma in wata ta fito tai kyau ta cika haskanta ya cika taurari bacewa suke manzo sallallahu alaihi wasallam ce ka kalli dai yawan taurari sun fi suru miliyan 1 a sama amma wata kwara daya shi kadai ya fi su haske to yanzu malamin addini dake wannan gari namu na Tamaske malami kwara daya mai rai wallahi in aka hada masu sallah a masallatai gaba daya wanda ba su da ilimi na garin Tamaske gabaki daya wannan malamin shi kadai ya fi su alkhairi a gurin Allah shi kadai ya fi su rai shi kadai ya fi su amfani saboda mene saboda shi ya zama zai dinga tsare imanin mutane ina ba ta ambaci wannan zai dinga tsare duk wani bala'i da zai faru da mutane cikin ikon Allah zai hango musu shi tun daga nesa ya ba su shawarwari ya nuna musu ku koma zuwa ga Allah ya karantar da su tauhidi ya karantar da su illar shirka ya karantar da su yadda za su yi sallah su yi azumi yadda za su yi zamantakewar gidan miji in za a daura aure shi zai daura idan an yi sabani tsakanin mata da miji shine sulhu idan mutun ya mutu shi zai ainihin yadda za a yi wankan gawa shi zai zo ya sallaci gawar shi zai faɗi ta inda za a sa mutun a cikin kabari dan a ta sa mutun a cikin kabari ba koye ba a kowanne lokaci ake sa shi ba kuma ba a kowanne yanayi ake sa shi ba bi ma'ana akwai lokacin da an hana sa gawa a kabari ina ba tambaci wannan akwai kuma ta inda ake sa gawa za a zura ta kafa ba ta kai ba ba a zura ta gaba daya ba to hatta irin wannan abubuwa komai malamin addini shine wanda zai kai zai karantar da mutane yanzu bari mu ba ku misali akwai wani mutum dattijan kwari irin albarka ina faɗa muku sunan shi za ku ga cewa duk kun san shi wannan mutum shine ainihin wato Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya mai rahama akwai wanda bai taba jin shi ba akwai wanda bai taba jin sunan Malam Abubakar Mahmud Gumi ba to wannan mutumin shi kadai ku kalli irin yadda ya haskaka ainihin wato kasar Najeriya da kasashen da suke kewaye da ita da ilimi ya zama yayi kokarin karantar da mutane sunnar ma'aiki kuma gashi nan har yanzu cikin ikon Allah muna cin albarkacin wannan karantarwa da sallah yayi ta azumi yayi ta bautan Allah kawai ba karantar da mutane ba da bautan za ta tsaya akan shi ne amma mu ba za mu yi ba za mu amfana ba yan uwa saboda yanayin lokaci zan tsallaka bangaren sahabbai nan ma in dauko da guda uku ne na farko bari mu dau asari na Abu Huraira Abdurrahman bin Sakarin Dausi Allah kamai rahama Abu Huraira yake cewa
la an a'lama baban min al-ilmi fi amrin wa nahyin ahabbu ilayya min 70 gazwatan fi sabilillahi. Abu Hurairah sahabin annabi yake cewa in tsaya in koyi ilimi wani babi a cikin ilimi kaman babun fara'idus salati ko babu fara'idul wudu'i ko babu fasalun fi tayammumi in tsaya in karanci wannan kwara ɗaya in san sa in fahimce shi da kyau, Abu Hurairah yace wallahi ya fi soyuwa a gare ni da in je yaki guda 70 fi sabilillahi. Ku kalli dai falalan jihadi cikin tabarkin Allah. Amma Abdurrahman dan Sakar Abu Hurairah yace wallahi ya je yaki ya karanci wannan babin ya fi bai ya fita jihadi so 70. An gane wannan? Sufyan al-Thawri, Sufyan al-Thawri yake cewa ko kuma bari mu dauna Sufyan bin Uyayna. Sufyan bin Uyayna yana cewa arfa'un nasi inda Allah ta'ala manzilatan, mutumin da yafi babban matsayi a gurin Allah madaukaki, man kana baina Allah wa baina ibadihi, shine mutumin da ke tsakanin Allah da wa da bayinsa. Kun gane wai magana kuwa? Mutumin da ke tsakanin Allah da bayinsa shine ai malami, shine zai gaya wa Allah cewa shine zai gaya wa bayi ga abin da Allah yace su yi, abin da Allah yace su bari. Yace to wanda yafi kowa matsayi a gurin Allah shine wannan mutum. Yace wa humur rusul wal ulama, sune manzanni da wa da malamai, domin manzanni sune suke zuwa su fada wa al'umma su cewa Allah yace kaza, Allah yace kaza, Allah yace ai kaza, Allah yace ai kaza, Allah yace abar kaza, Allah yace abar kaza. Wanda yayi kaza zai shiga aljanna, wanda yayi kaza zai shiga wuta, wanda yayi kaza Allah yana san abun, wanda yayi kaza Allah baya san abun. Sai malamai su kuma suka gaji manzanni suka ci gaba da wannan aikin a bayan su. Ga wata magana ta ainihin Sahal al-Tustari. Sahal al-Tustari yana cewa Allah kamar rahama, man arada nazara ila majalisil anbiya'i, duk mutumin da yake son yayi dubi zuwa ga majalisa ta annabawa, to falyanzura ila majalisil ulama, ya kalli majalisi na malamai. Ina ba ta bayyana wannan domin shi hira da malami, hira kawai, tsura hira da malami ba karamin alheri bane. Saboda hira da malamai ba hira bace ta ya zaya a canza motoci da gidan da yabi kowanne gida kyau a cikin garin Tamaske. Hira ce ta ya zaya a gina gidan lahira, ya zai mutane su ci gaba, su samu ci gaba a gidansu na duniya da gidansu na gobe kiyama. Zaka ga malamai, duk malamin da ya san abin da yake baya hirar siyasa, ba zai zo a kafa a tsare da shi ai ka hirar siyasa ba, ai wane yafi wane, a'a ƙarya ne, wane yafi wane, a'a kaza kaza kaza, baya yi wannan. Shi kawai abin da ya dame sa shine ya za a yi a gudu tare, a tsira tare, ya za a yi a shiga gidan aljanna. Fa'rifu lahum zalika, ku san haka game da su, ku san haka. Insha Allah ina ga kamar ya kamata mu tsaya a nan ko, saboda yanayin lokaci da kuma mun samu awa ɗaya insha Allah. Ban san ko akwai ƴan tambayoyi ba, in Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun sani sai mu amsa. Amma kamar yadda na gaya muku wannan dai na ɗan karanta muku sama-sama ne, malamanku insha Allah idan an kawo littattafai sai a samu a mallaka don su zo su karanta mana shi, mu ji ya falallar ilimi ya taso kuma ina ya tsaya kuma ina za mu je insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan ma zai mutu. Duk mutumin da ya zagi sahabbai ya zagi iyalan gidan annabi. Duk mutumin da ya zagi iyalan gidan annabi ya zagi wa? Ya zagi sahabbai, saboda akwai aure, akwai mu'amala sosai da sosai tsakaninsu. Kamar dai Najeriya da Niger ne da ake ta cewa sai an raba.
ina ba ta abaici wannan ba wai rabawa na kasa ba eh rabawa na kasa da ma akwai dan tsumma da ake daura akan hanya a ce wai nan ka shiga Nigeria mallan ana wulakanci a duniyar nan tura kenan mallan wani dan tsumma ne ba kai za a sauke ka kawo shi da moto sai a ce wai ka shiga Nigeria ka ikon Allah amma in kun kalli abin da al'adar da zubin halitta da mu'amala da cimar da addini uwa uba duk iri ɗaya ne ga auratayya wannan ya auwancan wani jikokin shi da ƴaƴan shi suna Najeriya wani jikokin shi da ƴaƴan shi suna Niger wani kaza duk an bar ga an zama daya to haka sahabban annabi da iyalan gidan annabi haka suke mutane ne kwana daya wannan in ka zagi wannan ka zagi wancan in ka zagi wannan ma ka zagi wa ka zagi wancan to dan haka shi yasa muka yi littafin siratu ahlul bait kuma yana nan shi ma nan gaba zamu ba ya ta hanyar mallam Abdulrahman za a kawo shi sai a kawalo a immatul islam wanda shi wannan maganganu ne muka yi dan raddi ga al'umma shi'a mun kawo tun daga kan ayoyin alqur'ani da suka yi magana akan falalar sahabban annabi muka kawo maganganun sahabbai muka kawo maganganun tabi'ai muka kawo maganganun tabi'u tabi'ina kai har zuwa duk wani mutum da zaka ji an ce imamu wane imamu malik imamu abu hanifa imamu shafi'i imamu ahmad bin hanbali duk sai da muka kawo maganganun su akan su waye sahabbai an gano wannan ko sannan insha Allah akwai littafin alwadi akwai wani littafi wanda muna sa ran daga nan zuwa azumi shi za a buga shi dan yanzu da na koma gida na daga cikin aiki na farko dake gaba na shine buga wannan littafi mai suna at-tawdih fi aqta'i salati tarawih shi kuma mun tattaro kurakurai ne guda 40 da ake yi akan sallar tarawih an gane wannan ko kuma in Allah ya dadi zasu zo zuwa gare ku da dai wasu daga cikin litattafai Allah muke roƙo ya amsa mana gabaki daya amma nan saboda karancin lokaci zamu dakatar da mallan nan laifin dadi karewa ba dan mun gaje da mallan ba sai dan matsala ta lokaci kuna kullaji mallan akwai tamboyi kamar guda uku ko da ke biyun ga duka addu'a ne wata ce assalamu alaikum bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum mallam ina baran addu'a mallan tace tana baran addu'a to Allah subhanahu wataala muna roƙen sa da sunan sa na gargari Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi Allah ya raba ta da duk wani abu da take ki sauran wa'inda ma basu roƙa ba muna fatan da Allah ya biya wa kowa bukatun sa da alkhairi Allah subhanahu wataala ya yassare mana al'amuran rayuwar mu gabaki daya sai ta mata biyu tace mallan a taya ni da addu'a Allah ya ƙara mini imani amin ya rabu ai duk mun hade cikin addu'a ko Allah subhanahu wataala ya kare ta da imani Allah subhanahu wataala ya sa ta fi karfin zuciyarta mu ma Allah ka ƙara mana imani ka ƙara mana ainihin ikhlasi a cikin al'amuran mu gabaki daya tace mai tambaya ta uku tace assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mallan kai muna ƙarin bayani akan ɗaliban da farko suna zuwa makaranta sai daga baya sun kabar zuwa makaranta sai dai suna zuwa akai lokaci bayan lokaci dan dai a cika sunna ko da a cika rubutu shi na da yawa amma dai tana magana ne akan waɗanda an ka fara karatu da su sun aje ba su zuwa amma can bayan wasu watanni sukan dalle ko kuma su je su haka ne ko ina ci haka ina ta gani sun shiga wata ne a ba shiga wata ba to sun yi kuskure gaskiya ba akwai wani malamin mu in ya ga baka zuwa makaranta ba damuwar shi bane in dai ka shiga wata saboda shi bai dauka karatu a gurin shi ne dole sai kai karatu a gurin shi ba in dai makarantar ta sunna ce an gano wannan ko abin da ake bukata shine kai karatu a makarantar sunna ta san sunna ta yiwu ka canza unguwa ne ko ta yiwu yanzu gurin ya dan maka nisa can inda ka koma kuma akwai wata makaranta kusa da gurin ka shiga wannan duk babu matsala amma a ce ka daina karatu gabaki daya wannan kamar kana cewa ne ka yadda ka mutu a jahi ka yadda ka shiga cikin wa'inda aka tsine wa albarka ad-dunya mal'una wa mal'unatun ma fiha ko wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma walahu aw aliman aw muta'alliman duniyar nan tsinan nace mun karanta da ku ko wanda ya fita daga cikin tsinuwa shine wanda ya zama dalibin ilimi ko kuma malami da haka in kin zaba wa kanki ki zama cikin tsinannu to wannan kuma Allah ya kiyaye amma bai kamata a ce ma mun zaba kanmu haka ba ko ya kamata mu zama cikin masu zuwa makarantar nan dai a rana ki ware kanki yan awowi biyu zuwa uku ina ga karatun da ake aje wahala ya wuce awa ko ya wuce awa uku karfe nawa ke zuwa karfe biyu zuwa hudu ko zuwa asar awa biyu
an zo an yi abin da za a yi an gama kuma dole ne sai kina hakuri idan har malamin ki ma an ce ya hakuri to ina kuma gake wata wala Allah ma wani malamin malamin ne ko malama ce za ta bata mata sai ta ce wai ta ma fasa kamar ba jana ne kina cewa na ma fasa shiga aljanna to wa kika yiwa ake yiwa kanki ne shi malami hakuri ake da shi ina ba ta ambaci wannan mutukar dan sunna ne hakuri ake da shi ai ta hakuri hakan nan da shi har zuwa ranan da Allah subhanahu wataala zai saki samu abin da kike so kuma Allah zai dinga baki ladan wannan duk mutumin da kaga ya samu ilimi wallahi yayi hakuri ne me yasa in kina aikatau a wani gida kike hakuri amma sai a gurin neman ilimi ne ba za ki yi hakuri ba shine abin da mutane malam Bahaushe yake cewa wai duk wanda yake sharan kasuwa ka sharan masallaci to zai yi ta kasuwa kai ta coci ma yayi ina ga muku wannan dan haka dole ne mu ci gaba da hakuri don da fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu gabaki da Allah ya sa mu dace to subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kira na yawgun ɗan sunna aikin mu ya zamto kan sunna komai zami mu rike sunna sallah zami mu rike sunna azumi zami mu rike sunna aure zami mu rike sunna aikin hajji mu rike sunna har jana'iza mu rike sunna gun mu'amala mu rike sunna atufafin mu mu rike sunna komai zami mu rike sunna kam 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 burke sunna mutane samkar ku bid'a sannan ba ku ba yan shi'a domin sun saba wa shari'a sai ƙarya zagi mummuna sunna sak kuma bid'a san komai zani burke sunna tsinanci har sufiya tabligi yan ikhwaniya dukkan su fa sun kauce hanya ba sa kan sunnar manzo na sunna sak kuma bid'a san komai zani burke sunna sicina yau ɗan yara ku rike hanyar manzan tsira in ku kai hakan kun yi dabara domin ita ce hanyar janna sunna sak kuma bid'a san komai zani mu rike sunna ba mai bid'a sai dan wahala ya bar sunnar manzan Allah ya saba wa rabbi ta'ala ya kaucewa hanyar janna sunna sak kuma bid'a san komai zani mu rike sunna hanyar bid'a hanyar shirka na rantse tabbas ban shakka mai bin su falallayya halaka ya saba wa hanyar sunna sunna sak kuma bid'a san komai zani mu rike sunna mata na ni gobe kiyama a tsakanin aljannan ni'ima hada ni da manzo mai rahama